danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku ƴan uwana musulmai. Barkanku da shigowa wannan channel namu mai albarka mai suna Arewa Tech and Crypto TV. Kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon namu, a wannan bidiyo insha Allah duk wanda bai fara harkar cryptocurrency ba ya kamata ya kasance da mu a cikin wannan bidiyo. Kuma don Allah muna roƙonka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar liking, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Muna so za mu fara harkar cryptocurrency ne, za mu fara koya ma waɗanda ba su fara ba tun daga farko har ƙarshe. Kai har ma wanda ya fara idan yana da wani abu da yake ɗan ɗaure mai ke dangane da harkar cryptocurrency ya kamata ya biyo mu cikin wannan bidiyo tun daga farko. Za mu fara sakin episode ne insha Allah, in Allah ya ba mu dama. Kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon, za mu fara koya harkar cryptocurrency. Abubuwan da ya kamata a ce yanzu mun fara nuna ma mutane dangane da cryptocurrency. Za mu fara nuna muku manya-manyan kasuwanni wanda ya kamata a ce duk kafin ka fara harkar crypto ka mallake su kuma ka buɗe su ka ajiye a wayanka. Cryptocurrency hanya ce mafi sauƙi mai albarka wadda ake samun kuɗi sosai a online. Cryptocurrency hanya ce wadda za ka sa kuɗinka kuma su ɗau ɗan wani lokaci kuma ka saida ka ci riba. Cryptocurrency ya fi ka je ka aje kuɗinka a banki, gwara ka zo ka sayi coins a ciki, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah zai iya ninka ma ita ta zama miliyoyin kuɗi. Za ka iya sa 10,000 Allah ya ɗaga ma ita ka samu miliyoyin kuɗi. Za ka iya sa 20,000 Allah ya ɗaga ma ita ka samu miliyoyin kuɗi. Cryptocurrency hanya ce mafi sauƙi wadda za ka samu kuɗi insha Allah. Idan kuka biyo mu wannan cikin bidiyon insha Allah za ku ga kasuwannin da ya kamata a ce kun ajiye a wayanku da wallet ɗin da ya kamata za ku rinƙa amfani da shi a ciki. Wannan episode ne na farko wanda za mu fara nuna muku wannan hanyoyi. Dan Allah muna roƙonka da duk wanda ya kalli bidiyon nan ya danna mana subscribe, sannan kuma ya danna mana alamar liking saboda ya kasance da mu wajen kawo muku abubuwa masu ban mamaki dangane da cryptocurrency. Wannan shine episode na farko insha Allah, ku biyo mu cikin bidiyon. Kamar yadda kuka gani gashi mun shigo cikin bidiyon insha Allah. Yanzu kai tsaye zan fara nuna maka wani kasuwa ce, babbar kasuwa da ya kamata ka fara ɗaukowa ko ki fara ɗaukowa ka ajiye a cikin wayanka. Zan buɗe data na. Zan shiga Play Store. Duka kasuwannin duk zan ajiye muku link ɗinsu waɗanda ya kamata ku fara ajiyewa kafin mu je darasi na gaba. Yanzu kai tsaye zan yi searching Binance. This is Binance. Kun ga Binance. Kamar yadda kuka ganta, Binance babbar kasuwa ce sosai dangane da cryptocurrency. Saboda gaskiya mu dai a yanzu ba kamar ta. In dai crypto za ka yi ka ji daɗi ba kamar Binance. This is Binance. Idan ka zo nan ka diba ma za ka ga kusan mutum 10 million suka yi downloading ɗinta. Za ka ga nan daga ɗan shekara 3, daga ɗan shekara 3 abin da ya sama zai iya ɗauka. Kamar yadda kuka gani gashi nan megabyte ɗin da za a ci ma 1.51. To insha Allah wannan kasuwa ce babba wadda ya kamata a ce duk wanda bai fara crypto bai ɗauko ta ya ajiye a cikin wayarshi. Insha Allah a darasi na gaba za mu nuna muku yadda za ka buɗe ta, yadda za ka fara amfani da ita, da yadda har za ka sa kuɗinka kuma da yadda har za ka sai coins a ciki insha Allah. Yanzu kuma next za mu je mu ɗauko Trust Wallet.
dole duka wa'inda na nuna maka. In har kana so duk abin da muke nunawa kana so ka ƙaru da shi sosai dangane da wannan harka ta cryptocurrency da kake so ka koya ko kike so ki koya. Insha Allah. Kaga wannan ita ma dole za ka ɗauke ta ka ajiye ta a cikin wayanka. Za ka ajiye ta a cikin wayanka kar ka goge. Next video na gaba za mu nuna maka yadda za ka yi ka buɗe ta da yadda kuma za ka fara aiki da ita. Mu dai kai abin da muke so ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar liking a bidiyo sannan ka danna share zuwa abokananka. Kuma in ka danna subscribe za ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all saboda da mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu next za mu je chest. Za mu je mu ɗauko KuCoin. Ita ma KuCoin ga ta za ga 1M ne suka yi downloading ɗinta. Ita ma su kasuwa ne wadda ya kamata a ce ita ma ana yi amma in ka riƙe su in case ka ɗauki duka wa'inda muka nuna maka. Duka wa'inda muka nuna maka ko muka nuna miki ki ɗauke su za ki ji daɗin su. Next. Za mu ɗauki roƙo. Shi ma za ka ajiye a cikin wayanka. Duka bidiyon mu na gaba za mu nuna muku. Duk wanda na ajiye maka ka ɗauke shi saboda yana da amfani ne a lokacin da muke ma bayani. A bidiyon mu na gaba duk za ka ga amfaninsu da kuma yadda za ka je ka buɗe su. Duk wanda na nuna maka ka ɗauke shi. Insha Allah. Ga su kamar yadda kuka gansu duk zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description kuma zan ajiye muku link ɗin group ɗinmu na Telegram da kuma link ɗin group ɗinmu na WhatsApp. Duka za ka iya shiga domin diba wasu abubuwan ko kuma tambayoyi game da wasu abubuwan da suka shige maka. Yanzu kai tsaye wa'innan kasuwannin da na nuna muku ka mallake su a cikin wayanka before next. Da wuri za mu riƙa sakin sababbin bidiyo dangane da haka saboda duk wa'inda ba su fara ba su ma su yi sauri don su koya su fara. Yanzu kai tsaye ka danna mana subscribe ka danna mana liking a bidiyon.